Abba ganga ne. Na kasa gane zafi, na kasa gane sanyi, ya lantar da ni so yayi mini rauni a zuciyata. Kullum ina tunanin yaushe zaki dai bai kewa, ike ce a bar yabo in na rasa ki sai kushewa. Na baki rayuwata yar budurwa, ba zana ya da ke ba, da ke na shirya zana yi kawa. A nan za ganni nan za bar ni kan san kina makanta. Na zama kamar maraya marashin uwa da uba, ko za ki jarraba ni na san ba zan faɗi ba. Ki magana na riga na nisa ba na farga ba, ce banda zuciya banda aji ba zan damu ba. Inda ya kwai rabo wata rai kin gane manufata. Daura ɗan mara zan jure dukkanin sana, na kasa dangana wurin sadaukar da burina. Menene yasa ina ta binki ke kina guduna, ki dan nuna tausayinki domin ki ceto raina. Tunda kin sani sai da ke rayuwa za ta yi nagarta. Na ta shan bakar wala ne daga dalilinki, amma da na yi kira sai ki nemi tsaki. Ni kuma ba na fushi bari hakan ya sa na barki. Na san akwai lokaci da za ki ja da a jikinki, ba wai yabo na kai ba ni zan baki duka ki. Ike kadai kike yi mini kyau a cikin su 'yan mata. Kina ta jana a gas kin kasa gane inai da ke, a kallon mahaukaci akan ki kuma ba ruwan ke. Bana bambance zaki da ɗaci ko zabar rake, ina san ki tunani a kaina maza ki wasake. Na isi ki kai abincin soyaya zan na tsallake, da aljihu da ciki na shirya zanayi biki